ta tauye. APC birnin mu ta ƙauye. Ita za ta kara samun rinjaye. Ku jaddada wa ɗan Adamu maye. Duk masu kulle-kulle da alaye. Ga shawara ku da gara su jaye. Karan su ba sai wanda ya waye. Kashi mutumin busu za su yi kaye. Bana da baba dai gasa a tare. Wani kulle-kulle bai sa su dare. Yan kundi duk kwayi ku kare. Dan dole ba amaryar mu ta tare. Kashi mu shafi mabibi da turare. Mera da kwani ya mara sakuya. Ai ba a zama kunya a yi doya. Ko dai a karkace ko a bi hanya. Inuwar ta sai ta kai nesa giginya. Wai kuna gani barawo ya ci taya. Ko kun ka san shi ku za ku ji kunya. Ita gaba sai ka shiga bila. Sutura yakan mu ya sallamu gola. Sannan ta zo a bayan ki farin lula. Dinkin kwarai a kawo ga sitela. Ga zahiri ku zo kar ku bukila. Godiya za mu wa Allah. Kashin shatima ne bihun bola. Dar ma'alwala don biyi sarki. Don tun a yanzu mun shaka da tsula. PDP ta shiga tarku. Ya so faɗa ba da taku. Dan takarar ku ya rusa gidan ku. Wai ya kira ima za su yi tsirku. Mun ji ya ce talaka sai ya shiga uku. Canjin kuɗin a kai dan a baro ku. To ku yi haƙuri za ku ga sauri. Kola tunan mu kashin mu abu layi. Saura kirzu wutar za ta ci yayi. Da yar imani ɗan fela barayi. Fasakon su dole zai yi musu ɗoyi. Shugaban kasa za na kira kira. General Buhari kowa ya buɗe. Akai da ɗan Adamu mai. Abdalla sai da kai za mu yi kayi. Daga nan na sanya lalan rinjaye. Gwamnan fila da didin mu a waye. Ga shugaban arewan da na ɓoye. Badar dan Talamis AP. Mutawalla muradu ga kira shi. Dodo alamai mai ta amshi. Gwamna Masari tilas na kira shi. Da lati yana ji da gidan shi. Kuma gai da Ibrahim Masari. Yana da kwarjini don ku ji tari. Da excellence nan na Uhudi Badu. Jinin kula na an san ku da kata. Kuna yin rufayi kebi muka leka. Ganduje na Kano kar ku yi shakka. Zulum abar na mu za mu ci duka. Inuwa babba ma ban ciri tuta. Ga mai mana mu je yau ba mu huta. Dan ba gudu jirgi mu ci mota. Sula saken nasarawa. Ane jalola na nan mu yi shewa. Ga Sokoto a mako na kowa. Hayya bella yan kogi da amsa. Abdulrahman da har fara ku amsa. Daga nan mu gaida Yusuf Zailan. Bikan Kaduna baya lukusani. Shi gwarzo na ciki Audu na gwarzo. Da kiran falake ma zaka ga ya zo. Da Hadiza yar bala yawa kai. Da ita ne amma mun taru saki. Ba a jinin malumfashi da ƙauru. Wani bai na falkari ya ga daro. Daga nan na sa Habu dan Ibrahim. Da Bala Habu na Musa wa ashe. Daga ba sai ka shiga bi. Ita ne Habu mun tara saki. Na malumfashi amana ta misali. Ita ce da gaba sai ka shiga bila. Da gaba sai ka shiga bila. A kudin har da arewan kuri'a sai da kanin. Wasu sai da su tukunya. Da gaba sai ka shiga bila.
kansa je ka kai ma biya na Ja gaba sai ka shiga bila. A kudin har da arewan kuri'a sai da ganinka. Shi rubutun dutse a kan kare za ci Ja kwakwa. gaba sai ka shiga bila. Gashi turewa ta wahalta don ya ɗari dirka. Wasu sai dai su ji kunya. Shi sanin ba kaifi a rati sai wanda ya Ja gaba sai yanka. ka shiga bila. Asuwaju Ahmad wanda kasar tamu ta ɗauka. Ja gaba sai ka shiga bila. Wasu sai da su ji kunya. A kudin har da arewan kuri'a sai da ganinka. Da gaba kai na kai tun da kai wani rabi ya Ja baiwa. gaba sai ka shiga bila. Na wajen har na cikin gida da ke nuna adawa. Wasu sai dai su ji kunya. Dole sai dai haƙuri a bar mahauta su yi Ja fa. gaba sai ka shiga bila. Da kun mai na tabbatar da sai ya miji tanka. Ja gaba sai ka shiga bila. Wasu sai da su ji kunya. A kudin har da arewan kuri'a sai da ganinka. An ya kashe ka kalikin duka ya kare. Ja gaba sai ka shiga bila. Su buga can su buga nan a idanun su ka dore. Wasu sai dai su ji kunya. Kakashin gwiwar zakiya da ya gagari Ja gaba sai kure. ka shiga Su bila. yi kokar su yi Allah ya yi sai da su biyo. Ja gaba sai ka shiga bila. Sabon A kudin har da arewan kuri'a sai da ganinka. abin kurkusa an yi walƙiya abu ka gano su. Ja gaba sai ka shiga bila. Masu yi mana tukun da kulle-kullen a cikinsu. Wasu sai dai su ji kunya. Dan makarkashiya ma suke tari za ta biyo. Ja gaba sai ka shiga Dan a bila. gaba shi ne gaba Allah gaba sai dai a biyo. Ja gaba sai ka shiga bila. Sai da isa ji kunya. Kudin har da arewan kuri'a sai da ganinka. A kirayen wani kurciya diya ba ta da gashi. Ja gaba sai ka shiga bila. Masu taunar asuwa duk fita su ku yi amshi. Wasu sai dai su ji kunya. Inda Allah ya yarda Ahmad ba shi da ba. Ja gaba sai ka shiga bila. Mu ba shi kai ne ka mu sai dai mu biya ka. Ja gaba sai ka shiga bila. Sabon A kudin har da arewan kuri'a sai da ganinka. ko da kuɗi ko furi. Ja gaba kai zanu. Masu canza kuɗin gaiba ai ba za ku ga mu faɗi ba. Ko da kuɗi ko kuli. Da gaba kai za mu yi. Masu canja kuɗi gaibu ne ba za ku ga mun faɗi ba. Ko da kuɗi ko furi. APC za ta ci. Canza kuɗin gaibu ne ba za ku ga mun faɗi ba. Ko da kuɗi ko kuli. Ku jira lokaci. Masu canja kuɗi gaibu ne ba za ku ga mun faɗi ba. Akwai haƙuri lokaci yana tare da zamani. Ko da kuɗi ko kuli. Wanda ya yi lokaci, wanda ya yi zamani. Ja gaba kai zamani. Shi ne ya ba wa asuwa duk kulusar da ni. Ko da kuɗi ko kuli. Masu yin hankoran ya faɗi na gaba a yi gaba. Ko da kuɗi ko kuli. APC za ta ci. Masu canja kuɗi gaibu ne ba za ku ga mun faɗi ba. Shi kukan kurciya da wafi yin kunkula. Ko da kuɗi ko kuli. Imanu wa ɗan fela mun fahimci fa kun tsawala. Ja gaba kai Da zamani. kai da yan koren naka so kuke yi ku ta gwalgwala. Ko da kuɗi ko kuli. Mata gaba tuni ya yi gaba ba za ku ga bayan shi ba. Ko da kuɗi ko kuli. APC za mu yi. Masu canja kuɗi gaibu ne ba za ku ga mun faɗi ba. PDP ta ta gwalgwale kuma ta yi amutse. Ko da kuɗi ko kuli. PK ya ta da shi da AU sun tarwatse. Ja gaba kai zamani. Sai kafin yanzu sassaye muta sun hargitse. Ko da kuɗi ko kuli. Ruwa ya yi ruwa kwami ba zai fita so ba. Ko da kuɗi ko kuli. APC za mu yi. Masu canja kuɗi gaibu ne ba za ku ga mun faɗi ba. Me daga yatsa idan ka kara zallon kusa. Ko da kuɗi ko kuli. Imanu waɗan bela na ta yin doro don isa. Ja gaba kai zamani. Maganar gada canjin kuɗi tsiya ce zan fallasa. Ko da kuɗi ko kuli. Da kai da iyayen gidanka ban ga ƙwarewar uba. Ko da kuɗi ko kuli. APC za mu yi. Masu canja kuɗi gaibu ne ba za ku ga mun faɗi ba. Al'umma sun yi kai da halayen mujiya. Ko da kuɗi ko kuli. A kai da gida ke da al'umma kun yi tsiya-tsiya. Ja gaba kai zamani. PDP ba ki ƙara yin kima yar tsiya. Ko da kuɗi ko kuli. Talakawa sun fahimta ba za su biyo ki ba. Ko da kuɗi ko kuli. APC za ta Masu
ko da kuɗi ko furi. Ja gaba kai zami. Masu canja kuɗi gaibu ne ba za ku ga mun faɗi ba. Ko da kuɗi ko furi. Ja gaba kai zami. Masu canja kuɗi gaibu ne ba za ku ga mun faɗi ba. Ko da kuɗi ko furi. APC za ta ci. Canja kuɗin gaibu ne ba za ku ga mun